Bazar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Hajiya Nafisa, ko za ki gaya mana abin da ya saura yanzu? Na gama komai yanzu. To yanzu menene kuma ya rage? Yanzu sauran aiki ya rage kai da tsohon manja. To ke me yasa ba za ki kunyatar da shi ba, kawai ki huta? Na tsaya na yi dogon nazari. Duk lokacin da na so kunyata shi, sai ya zille. To kawai ki wulakanta shi mana. Yanzu kuma ba so nake ya wulakanta ba. So nake a kashe min shi. Me kuma yayi zafi? A nan gurin ya tsaya. Ya ce min ban isa na rusa tsarin da ya zo da shi ba. To wa kike gani zai iya kashe shi? Wa zai iya? Idan har na kashe shi, menene za ki iya bani? Idan ka kashe min shi, na yi maka alkawari zan baka rabin rayuwata. Umar Hashim, ko ka san abin da su Hajiya Nafisa suke kullawa yanzu? Na sani, amma insha Allahu ba za su tasiri ba.